Labari mara daɗi cewa shugaban kasar chadi idriss deby Allah ya yi masa rasu. Shugaban kasar chadi wanda aka fi sani da idriss deby, babban hafsin sojan chadi, ya rasu a ranar talata 20 ga watan Afrilu ta 2021. Da Allah muna roƙon wani al'umma ɗaya kafin ku fitar, ku taimaka ku danna mana alamar subscribe, kana kuma ku danna ƙararrawa ta yadda da zarar mun sake bidiyo za ku gani ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode.